Na cewa muna bukatar Allah ya mana cikakken bayani dangane da halaccin hoto. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hadisi dangane da haramcin sa, sannan na gani kamar yadda ya rubuta a tafsirin Ibn Kathir a aya ta 57, shi ma ya yi bayani sosai akan wato yadda ake cutar da Allah da hotuna. To, na farko dai cikakken bayani sai dai ka nemi Adabul Zufaf na Sheikhul Muhaddis Abu Abdurrahman Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah, ka nemi wannan littafi zaka samu cikakken bayani dangane da hukunce-hukuncen hoto. Amma takaitaccen bayanin da zamu bayar anan shine hoto haramun ne alal asah, azance mafi inganci, mafi goyon bayan dalilai hoto haramun ne, sai dai in dalili ya tirsasa na larura dole ayi. Amma haka kawai ayi shi dan nishadi haramun ne. Kwai hadisai masu dimbin yawa, shi yasa na bada ishara a duba wannan littafin Adabul Zufaf, tunda ga dalibi ne yace ya leka Ibn Kathir. To kaga ya nuna kenan yana dan leke-leke littafai, ya leka Adabul Zufaf zai ga dalilai da hujjoji na haramcin hoto. Akwai wanda suke bada fatawan halaccin shi, amma gaskiya waɗanda suka haramta sun fi su karfin dalili, sai dai inda larura, in larura ce ta sababta to wannan kuma mutum na iya yi. Sannan maganar da yace Ibn Kathir a karkashin aya ta 55 cikin suratul ahzab shine fadin Allah ta'ala, innal ladina yu'zuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah. A gargashin wannan tafsiri Ibn Kathir ya kawo hadisin cutar da Allah, amma bai jingina shi zuwa ga hoto ba. Hadisi ne da ya inganta Annabi sallallahu alaihi wa sallam, yace Allah da kansa yana cewa yu'zini ibnu adam, dan wato dan adam yana cutar da ni, yasubbu dahr wa ana dahr uqallibu laylahu wa naharahu. Yace dan adam na cutar da ni, sai ya rika zagin zamani yana cewa zamanin nan bai da albarka, alhali ni ne zamanin, ni nake juya dare da yini. Bai kawo maganar hoto ba ciki. Allah ya samu dace.